Okay, daga let's go. Ina masoya gabura ku zo na zo da sabuwa shine yasa na ce barka da safiya kwarena. Yau muke karotin wuya ta samu kasa amma yanzu mun dake mun jura za mu cimma buri. Allah da rata shi ya ba mu kariya a kansu. Allah ka ɗaukaka mu don a gan mu duniya ta samu ya raba ga dara idar yau nake karotin. Allah ka ba mu sa'a. Kai ki duba kyan shi, ki duba kyan halin shi. Duk kyanki wani baya so ya ganki haka ne batun shi. In so ku bar shi ne ya canya wata ya abin shi. Yaro idor na ke tarotan an na kai na ce butu na babu tantama ciki. Su musulmi ga sunan suna ta korafi babu moni fit. Allah ka ba mu moni, Allah ka ba mu kwanciya na hankali. Daga gutu na gacari nan na ɗauko na rataya shi domin na tashi tun da safe za na kama aiki da zafi aiki da gardi shine yasa na ce lega ku daura don ku samu ayyuka ku huce haushi. Duniya da faɗi lahira da zafi Allah ka samu kyakkyawan makoma. Musulmi ka damu kanka za ka dace, kai dai ka sanya Allah a ranka za ka dace. Kanku gamu ma muna shiga a ciki, kanku yau zaton in iskan. Ni ne yaro ma nake ta ba su rotin ba gudu da baya to ku tashi tun da safe za mu fara ba ku rotin. So na gaskiya nake miki habibiyata, so na gaskiya ba shi koyowa a zuciya ta shi yasa na ce kanku damu shakurin kawai.